shara muna tuni yau watan alkhairi ne ya zo. Watan Ramadana ya iso kuma kama ibada. Mai jama'an shara muna tuni yau watan alkhairi ne ya zo. Kai na kirawo sarki mamallaki mai mulki, tunda kai kogi kai korama ka kago tafki. Rabu gara tsaya mana yau ma muna cikin wani aiki, wannan Ramadana muke faɗa a gurin jama'ar mu daki. Watan Ramadana ya iso kuma kama ibada. Mai jama'an shara muna tuni yau watan alkhairi ne ya zo. Rabbunin ka salati kun shugaba ta jalle zati, mai cika ta kamala mayi musayyul hasanati. A hada da sahaba sauliya da ahlul baiti, awwal meme na bi sina rike ban gyala guda daya. Watan Ramadana ya iso kuma kama ibada. Mai jama'an shara muna tuni yau watan alkhairi ne ya zo. A fiye da fiyarwar kasuwa ta kuɗi ko bashi, a watan Ramadana 'yan uwa mu takaita farashi, kar mu tsawwala kaya yanda za a gaza a fiyan shi. Na munhamin na Shu'aibu buri na Ramadan yayi armashi. Watan Ramadana ya iso kuma kama ibada. Mai jama'an shara muna tuni yau watan alkhairi ne ya zo. Ni ubba Rasulullah na yi kiran gari har kauye, majama'u shara ta zo muku a yau gari ya waye. Watan azumi kyauta ne gare ka ko kai waye, muka mai bada 'yan uwa ayyukan alkhairi yayi. Watan Ramadana ya iso kuma kama ibada. Mai jama'an shara muna tuni yau watan alkhairi ne ya zo. Majma'un shara tana kira ga watan alkhairi, watan Ramadana cikin shi dangi akwai annuri, kuma kama ibada sai mu dace da babban sirri. Na Sharif Salan Jos Ibrahim yake ta kira ai kokari. Watan Ramadana ya iso kuma kama ibada. Mai jama'an shara muna tuni yau watan alkhairi ne ya zo. Watan Ramadana ya iso kuma kama ibada. Mai jama'an shara muna tuni yau watan alkhairi ne ya zo. Watan Ramadana ne ya zo yan uwa mi murna, yawaita ibada yan uwa duka ma amfana. Dan uwan ku halifan Makka shine lawal sunana, mu kiyaye harshe kar mu dinga kalamai munana. Watan Ramadana ya iso kuma kama ibada. Mai jama'an shara muna tuni yau watan alkhairi ne ya zo. Shi watan Ramadana wata ne da babu wanda ya kai shi, a ciki Allahu ya saukar da constitution nashi, a ciki Allahu yake gafara ga duk bayan shi. Madina Umar ke kira a watan nan kar da miyo fushi. Watan Ramadana ya iso kuma kama ibada. Mai jama'an shara muna tuni yau watan alkhairi ne ya zo. Watan Ramadana ya iso yan uwa mu fahimta, mu yawaita ibada har salati ga abban binta, sadaka mi kyauta rowa kar da mita. Sunusi mai ma'asumiya ne ke ta kira ga mafita. Watan Ramadana ya iso kuma kama ibada. Mai jama'an shara muna tuni yau watan alkhairi ne ya zo. Tuna ba aiki wanda Allah ya ce masa nasa, ta azumi ku fahimta kuma shi ko irin ladansa. Rabbu ne ya sani ga fallala da rabo a cikinsa. Yusha'u dabara ne kira mu kiyaye harshe gaba daya. Watan Ramadana ya iso kuma kama ibada. Mai jama'an shara muna tuni yau watan alkhairi ne ya zo. Da mata alhamdulillahi anan muke so mu tsai da kasida. Majma'un shara tana kira mai rubo da ibada, ko da Ramadanan ta wuce mu yawaita sujuda. Ba cikin Ramadan ba ko da yaushe ibada karmi gargada. Watan Ramadana ya iso kuma